والهوانا من ضاء لك يرجونا حتى يعني أن عانا قبولي مبينينا إهيك ما تأب والهوانا من ضاء لك يرجونا Jalla sarki ya bun dogaro na abin bawta da sansani na nagode ga kaliki na da baiwar hikima a gona salati sano sano na kauna kaman zo abun kofa a gona habibi ya bun yabo a Karimi uba gaban ta nana kokolwa cikin jiki na da kallon sassan jiki na nan suke karebe na ayyuka na su gabatar bisa ra'ayi na Hankali mizanin auna tunani akalar batuna ilimi jagoran jikina hujja san da ta kare kaina sai azanci armashin batuna lafuza wala walan batuna basira da batuna bincike hujja akan batuna kafafu madaukakan jikina hannuwana masu tallafina lafiya jarun zubina rabu sarki naka taimakona Ganta a kurcina da hanka a kurcina hakura da harasana da tantanin makwallatona da harshe cikin batuna balabba a taimakona abun harewa sautuka ana Nagode wa kalina daukaka Allah da kai abuna godiya ce budin rabona da tsare sharrin dare da rana dan adam ma aljan amagauta na hatta dai an